Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau mun kawo muku wani matakala mai abin mamaki. Shin ka taba ganin kalan wannan matakala? Wannan wani matakala ne wanda yake Uganda, wanda idan ka tashi ka haura wannan matakalan zaka dawo daidai inda ka fara tafiya. To wannan mutumin in kun lura da ke ya haura matakala, amma kun gan shi ya bullo da ƙasa. To wannan matakala ne wanda an samar da shi daga Mars, wanda idan ka haura shi zaka dawo daidai inda kake, kamar yadda ka muku structure wannan matakala a ƙasa. Wannan matar ta musa akan wannan matakala da ake bata labari, shine yana zauna yana jiranta za ta haura ta ga za ta dawo daidai inda ta ganshi ko ba za ta dawo ba. Yanzu tana haura wannan matakala don ta cire shakkan da aka bata akan wannan matakala. Yanzu mu bi ta mu ga za ta haura matakala, in ta haura matakala za ta ganshi ko ba za ta ganshi ba. Yanzu muna binta a baya. Yawwa yanzu za ta leka. Kun ga ta ganshi, ganin shi da ta yi ya sa ta tsorata, saboda ta haura matakala kuma ta ga mutum, ta gangaro wanda za ta yi ta ƙara ganin shi, saboda wannan matakalan duk inda ka je zaka dawo daidai inda kake. Wannan matakala yana Uganda, wanda an samar da shi ne a 1986. Yawa me za ku saka wannan